Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan YouTube channel ta Instagram123 TV. Muna roƙon waɗanda ba su daure sun danna mana alamar subscribe ba da su daure su danna mana alamar subscribe, su yi mana like, su yi mana share, mun gode su danna alamar ƙararrawa. So wato mun zo muku da wato ainihin wani update ne a cikin WhatsApp. Ma'ana idan kana so ka saka wato ainihin wallpaper mai kyau da kyau a cikin WhatsApp ɗinka, so akwai hanyar da zaka bi ka saka. In ma hoton kake so ka saka, akwai hanya mai kyau, akwai wallpaper da suka kawo a cikin wato shi WhatsApp ɗin. Ba ta ɓata lokaci ba, za mu shiga wato ainihin cikin WhatsApp ɗin namu. Bari za mu nemi WhatsApp ɗin namu. Kamar yadda kuke gani ga WhatsApp ɗinmu nan. Bayan WhatsApp ɗinka ya buɗe, akwai wasu alamar ɗigo-ɗigo da hannun damarka, kawai sai ka danna su, sai ka shiga setting. Bayan ka shiga setting, zai nuna maka wajen chat ɗin nan, sai ka danna shi na biyu kenan. Kamar yadda kuke gani bayan ya buɗe, so wannan na biyu za ka danna wajen wallpaper ɗin nan, sai ka zo ka shiga. So akwai inda aka saka setting, inda aka saka change din nan, sai ka shiga. So kamar yadda kake gani ga wallpaper na iri kala mai kyau. Zaka iya zuwa kuma inda hotunan ka suke ka ɗauko ka saka su zama a matsayin wallpaper ɗinka. So kala mai kyau zaka iya amfani da su. Kamar yadda kake gani ga wannan, zaka iya amfani da shi wannan dark ɗin ka saka ya zamanto wallpaper ɗinka, ka rinka chatting da shi. So yana gama loading kawai sai ka danna setting, to shikenan ya hau kamar yadda kake gani. So sai kai back, shikenan ya hau ba kamar yadda kuke gani. Bari mun yi minimizing, bari mu koma ku gani, sai mu danna back. Ya ƙara fitowa sau. To anan dai za mu kawo ƙarshen bidiyon. Muna roƙon 'yan uwa ku dole ku danna mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, ku share.